a Rumfar Mai Shayi, ku fito jama'ar mu sha shayi. Yau Rumfar Mai Shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau Rumfar Mai Shayi ta cika sai dai labari. Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani kuɗin har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A Rumfar Mai Shayi ta cika sai dai labari. Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi, Rumfar Mai Shayi. Wani zaka Rumfar Mai Shayi. Gama a Rumfar Mai Shayi, ku fito jama'ar mu sha shayi. Yau Rumfar Mai Shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau Rumfar Mai Shayi ta cika sai dai labari. Rumfar Mai Shayi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama Amira. A'a mai nauni. Na wuni. Na gajiya. Na gajiya. An hito? Wallahi kuwa. Allah ya taimaka. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Sannu. Ina wuni ya Ahmad? Na gajiya ya kasuwa? Lafiya ƙalau. Ya kuma rashin cika alƙawari. Ka yi haƙuri don Allah na manta ne amma in Allah da zan sanar da kai komai a daren yau. Shikenan Allah ya sa. In Allah da zan baka mamaki. Shikenan ba matsala. Yawwa kin ga abin da nake so na nuna miki. Ya kika gansu? Wow, sun yi kyau sosai. Allah ko? Allah. To waɗanda suke hanya sun mafi wannan kyau. Da shike dama akwai waɗanda na oda. So idan ya so idan sun zo sai in kawo miki sai ki zaɓa ki dirje wadda ya miki sai ki ɗauka. Na gode sosai ya Ahmad. Ba komai. Amma dai wannan ɗin ya bi miki ko? Sun yi kyau sosai. Shikenan ba matsala insha Allah. Bismillah. Ka ce kai ma ka fara odar kaya da kasashen turai. Bismillahi ai malam Habu wallahi ni ma dai na ce ya kamata in yi odan kayayyakin nan saboda zaman ne ba za ta yiwu ba a haka. Yadda ake tafiya a ƙasar nan idan mutum ya zauna wallahi sai zuciyarsa ta buga. Gaskiya ne ai nasara. Kai daidai. Ka ga ba rokarin dogaro da gwamnati. Zaman kanka kake yi kawai. Oh? To ai wannan al'amarin da kake gani abu ne mai kyau. Kaga ya huta irin samarin nan wanda suke da tunani irin wanda a'a sun gama karatu suna jira gwamnati ta ba su aikin yi. To ya kamata mu ma matasa mu ringa kirkirar wani abu wanda zai taimaki rayuwar mu. Haka batun yake wallahi. Amma kuma ka san wani abu? Ni fa ban taba sha'awar aikin gwamnati ba. Ina da burin idan Allah ya taimake ni yadda gwamnati take daukan ma'aikata to ni ma in zamto ina daukan ma'aikata haka. Ka burge ni sosai da wannan tunanin naka. Ubangiji Allah ya taimake ka da wannan tunanin naka da kai. Ka samu ka hakan kai cimma ruwa. Allah ya taimake ka kaji? To kai Nasara ka san za ka fara oda daga kasashen Turawa. Ai da ka zo ka yi min magana na dora ka a hanya. Ka karkaje a cuce ka ko kuma kai asara. Wa kai din zan zo in samu? Mana. Amadu Kan hanya. Kan zawo ta hanya kake da ita? Tun kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana. Da Allah malam ka saurara min ka ji ko? Ba za a kyale ka ba. Kai me yasa kake irin wannan abin nan ne? Ka sani mun san ka. Mun san waye kai, mun san ya kake. Amma ba za ka daina ƙarya ba. Dole sai ka zo ka zauna a cikin mu kai mana ƙarya. Ko dan abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani ga makareta me yasa ba za ka yi kan karatun ta nutsu ba? to Na masa gaskiya dai. gaskiya dai Misali kuwa kuma kwasta. Hannun kan zama. Ruwan zama kai a hankali. Yau ga shi nan. Ya wace rana? Shatu da sallama. Sai an yi ruwa. Allah. A'a. In dai kika ga ban yi miki sallama ba, to abu ne zuwa uku. Na farko ko dai ban ni da kuɗi. To ko kuma dai na shafa'a. A'a. Yau ki ce dai kenan kina nan tare da kuɗi fas. Alhamdulillah.
ai harka komi ya ware. Masha Allah. Wato kin san yanzu muna tare da Hajara Siniya. Ai Hajara Siniya. Ta. Kuma amma kin ji labarin cewa ta rabu da ta fita daga cikin kungiyar nan ta Khadija ko? To da ta fita cikin kungiya abin arziki ta yi? Ai ko ita ta yi abin arziki. To bari ki ji mai kosai. Kaf 'yan siyasar garin nan duka. Duk wanda zai fito da kafakin arziki in gaya miki ta ninta ike biyowa. Kafin ita kuma sai ta fito da shi a raba jama'a. Allah ya kyauta. Amin ya rabbi. Tsare ki ga wani abu ma ni na manta. Kin ga. Duba ki ga. Lallai kan na gani. Ko baki san wani abu ba. Bari dai. Me kosai kenan. To Allah ya shirya miki. Wani kudin dashi na in hatta ma. Kudin adashenki. Yawwa sun cika. Kuma to bari ki ji wani abu guda daya. Kin ga kaf matan garin nan da suke karkashin Khadija, kungiyar Khadijan nan, to wallahi kaf sai mun dawo da su karkashin mu. Duka sai mun raba ta da su. Ko kuka sani Allah ya shirya. Kaf guda ɗaya ba za mu bar mata ba. Kin san kuɗi, yayyafin kuɗi. Kuɗi masu gidan rana. Ai suna jin yayyafin kuɗi. Duk za su dawo. Ake dai ban san da zaki gane gaskiya ba. A'a ke kadai kika gane wannan ni ban gane wan ga miki nayi nan. Kawata. Kai. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah raka taki gona. Allah ya sa ku gane gaskiya. Amin ya kusai. Anya. Ko da yake Allah aka ambata shi kuma Allah ba abin da ya fi karfinsa amma dai wannan matar gyaruwarta da wahala sai dai Allah ya nesanta mu da ita. Wato ni abin da ke mamaki na rasa abin da yare na kaje ta tsone wasu idanu a cikin karen nan. Sun sa ta a gaba wallahi tallahi. Ai baba, aikin alherin nan da take yi to shi ya jawo mata. Saboda a ƙasar nan na lura cewa in dai ya zamanto kai kana faɗan gaskiya ko kana faɗan a zo a yi daidai ko kana yin daidai to dole fa sai ka rinka fuskantar ƙalubale iri-iri kala-kala to sai dai ka yi haƙuri. Haka ne kam. Fiddosu da Zitura duk sun fuskanci irin wannan kalubalen kafin su yi aure. Ai ita kuma Malabu ita kuma Zaituna saboda a raba ta da gwagwarmaya tsohon kwamishina ya wub da ita ya aure ta kaga shikenan an rufe bakin tsanya da haka suka yi maganin ta ai. Duk Allah ji shigantaka banza shigantaka wofi. Yanzu shikenan haka za mu zauna kenan a ƙasar nan duk abin da aka yi in dai ba wa 'yan siyasa daidai ba ba za su bari abin da ya ci gaba ba sun ringa zagon kar kenan. Ina fa baba Idi, ai a hankali sauyi sai ya samu. Sannan kuma Khadija fa ba za ta daina gwagwarmaya ba. Haka zalika mu ma ba za mu taɓa daina goya mata baya ba. Ƙwarai kuwa duk inda muke wallahi sai mun faɗa karo da mutane gaskiya domin su bi ta. Ai alhamdulillah an ɗauki hanya ma ai. Kawai mu dai abin da ya kamata mu ci gaba da jajircewa akai shine mu ci gaba da gaya wa matasa da nuna musu cewa kada su sake a yi amfani da talaucin da suke ciki a juya musu ra'ayinsu da kuɗi da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Ka wani lamari. Allah sauke. Ai kuɗi fa masu ƙarewa ne, amma matsalar ita ce matsalar da gurɓatattun shugabanni za su jefa mu a ciki ba ta fara ranar ƙarewa. To me aka yi kenan? Aikin banza. Duk kun zo kun mutane da surutu ya to ko ku idan kuka samu rana duk cikin ku ba wanda ba zai shanya ba. Zan zo ka koya min import and export. Malabu ana ɗauka gayu an samu shiryarsa wallahi na ɗauka zama mutumin arziki yanzu ashe ka ce da ragowar runa aka ba. Babai da ai wannan bai ma ɗauki hanya ba. Ai mazawar saurayi kamar gayu bai yi wayewar da zai rarrabe aya da tsakuwa ba to sai dai Allah ya sauyi. Subhanallah. Haɗin farme shayi na da ababen mamaki da akwai kuma 'yan ƙarya dangin gagi zaga boki. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabu na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci.
kai a rumfar mai shayi akwai yan ji da wulakanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya